jarumi. Salamu alaikum. Amin alaikum salamu. Ke, dakata. Soyayya nan fa da ake yi fa dole ce ma dai sai an yi ta. Ba zai yi wa ce wai yayin ke ji baba na ka shedi ba. To ni idan ya samu labarin iskan na fi kowa iskanci a ƙasar nan. Wallahi shi ma ya fi ka ya je Lagos. Na shiga Kaduna na iskanci na tafi Lagos na iskanci na take na yankin sai idan ta na kin ga mutunci a ciki to wallahi ido na idan shi sai na tubin uban shi din banda shi din wafi waye shi an yi a ranka ya dade shi ne wannan me kake gaya mata a'a wallahi tallahi ina gaya mata kai mutumin kirki ne mai mutunci ne zo nan wallahi la ranka daɗe wallahi ke kuma ki bar tsayuwa da irin wa'annan na faɗa miki ko